بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana safiyar ranar lahadi ce da ta daidai da 26 ga watan zulhijja hijira na da shekara 1433 daidai da 11 ga watan nuwamba shekara ta 2012. wannan shine kaset na hudu daga cikin jeren giyar kasusuwa da ne wata ke da a daidaita sahu. manufar waɗannan kasusuwa ita ce karantar da al'ummar musulmi da kuma tunasar da ainihin malamai da ɗaliban ilimi waɗanda suka karanta kuma suka karantar da hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama, ingantattun hadisan nan da suka zo cikin bukhari da muslim da sunan abi dawuda da makamantan waɗanda ke tabbatar da daidaita sahu a cikin sallah da haɗa kafaɗa. manufa farko ita ce tunasarwa dangane da waɗannan hadisai da kuma yi musu kyakkyawar fahimta a bisa fahimtar da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara su da kuma fahimtar da sahabbai suka yi wa hadisin annabi kuma ya amintu da su akan haka. manufa ta biyu, amfani da wannan kaset a matsayin wata kafa ta ƙara yin bayani dangane da ma'anar da'awar da ni da makamantana muke a yau a duniya, cewa muna kiran musulmi ne zuwa ga bin alkur'ani da sunna amma a bisa fahimtar salafus salih. wanda dukkan sauraron waɗannan kasusuwa ko wannan kaset ina ba shawarar ya nemi na ɗaya da na biyu da na uku, insha Allah ta'ala wannan shine na ƙarshe. waɗannan bayanai dukkaninsu na jingina su ne a sabon bugun littafin umdatul ahkamul kubra wallafar babban malami al'imamu abdulghani ibn abdulwahid al-maqdisi al-jama'ili wanda ya rasu hijira annabi na da shekaru 600 kenan yau kwatankwacin shekaru 800 da ɗoriwa da rasuwar shi. Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi. tahqiqin da profesan hadisi professor samir ibn aminu zuhairi yi wannan littafi, sannan kuma ta'aliqat da yake karanto wato da ya rubuta wato sharhohi da ya rubuta su ne ainihin babban muhimmancin abubuwan da muke jawo hankalin ainihin jama'a akai. Allah madaukakin sarki ya taimaka. karatu yayi karatu har mun kai shafi na 89 wanda insha Allah ta'ala a yau za mu karkare a zuwa shafi na 90. idan ba ku manta ba, bayan da malam ya gama kawo hadisan daidaita sahu ya kawo kuma yadda annabi yake nufin a daidaita sahu, ya kuma daidaita waɗannan hadisai da fahimtar da sahabbai suka ainihin yi musu, cewa ashe haɗa sahu abu na farko ana nufin a tsai da ƙafafuwa su fuskanci alƙibla. abu na biyu, kowane musulmi in ya zo ya jingina sawun shi tare da sawun ɗan uwan shi musulmi, ba da kuntatawa ba da matsawa ba, wato kai kada ka kuntata shi ma kuma kar ka kuntata mishi. ina son ku ba da muhimmancin wannan, domin galibin waɗanda ke ƙoƙarin kuma rawa wannan sunnar wani lokacin za ka ga a kuntace suke sallah ko kuma suna kuntatawa wasu. wannan kuma ya saba ma hadisin domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tausasa wa ɗan uwanku. bayan wannan da malam ya gama kawowa sai kawo cewa amma an samu wani marubuci a zamanin nan ya yi rubuce-rubuce waɗanda yake nuna cewa a'a waɗannan hadisai ba ma'anarsu kenan ba, cewa sai an haɗa sahu da sahu, sai an haɗa kafaɗa da kafaɗa, sai an yi saitin wuya da wuya, sai an yi saitin gwiwa da gwiwa, idan kafa da idan kafa. ya ce abinda kawai hadisan ke nufi shine kawai ba da muhimmanci dangane da haɗa sahu, amma yin wannan siffofin to ƙari ne, bid'a ce kuma shishigi ne da zaƙewa a cikin ainihin fahimtar sunna. muka ji malam ya mai da martani dangane da wannan magana, sai ce to kaga abin da ya ja wannan mutumin ya bata ko
shine ya ɗauki asalin hadisan ne a bisa fahimtar shi, amma bai ɗauki hadisan a bisa fahimtar da annabi ya fassara su da kuma fahimtar da sahabbai suka yi wa hadisan ba. mun yi wannan karatu mu ɗan gota wurin kaɗan sai ainihin lokaci ya ƙure mana, don haka zan ɗauko daga inda ya ce tambihun min ajli zalika kanat da'awatuna la ta'tamidu 'ala al-kitabi was sunnati faqat. to saboda tsoron irin wannan wauta da kuma tsoron irin wannan kuskure da kuma tsoron irin wannan mummunar fahimta wa alqur'ani da hadisi, ta ya kasance mu da'awar mu to ba ta dogara ne akan qur'ani da sunna ba kadai, kama walhaju ghairuna bizalika, kamar yadda wasu mu suke fitowa karar suke faɗin haka bi ikhtilafi tijahatihim, da sabanin manufofinsu wa manahijihim da kuma sabanin tafarkinsu. mabambantan ƙungiyoyi da ɗariƙu da mutanen movement, wato waɗanda ainihin suke nuna su 'yan zamani ne kansu ya waye, don haka su suna kafa ƙungiyoyi ne na 'yan digiri da ƙungiyoyi ne na matasa da makamantansu, dukkaninsu da saɓanin manufofinsu da sunayen ƙungiyoyinsu za ka ji suna fitowa ƙarar suna cewa suna kira zuwa ga ƙur'ani da sunna, suna aiki da ƙur'ani da sunna. to mu da'awar mu, in na ce mu ina nufin mu su Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani na Zaria, in na ce mu 'yan salafiya, in na ce mu ina nufin mu ɗaliban darul hadisi salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. mu kam wa innamal kitabu was sunna wa ala fahmi salafi salih, mu da'awar mu ta dogara ne akan qur'ani da sunna da kuma fahimtar magabata na kwarai. mana yace wala yadhunnu dhannun annahu laysa ala hadha alqaid fahmu salafi salih dalilun, kada fa wani ya taba zaton cewa wannan kaidin da muka yi cewa dole a fahimci qur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na kwarai, kar ka taba zaton cewa wai wannan maganar ba ta da ainihin dalili. bal alaihi adillatun min kitabillah wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, akwai dalilai masu yawa daga littafin Allah da kuma sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. na daga cikin dalilan alqur'ani wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. wanda duk yake saba wa manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana, bayan hujja ta bayyana gare shi, yake bin wata hanya wadda ba ta muminai ba, to za mu lazimta mishi abin da ya nema wa kanshi na bata. tunda dai bata yake nema, to bari mu bar shi ya bata a nan duniya kenan. a ranar lahira ko mu saka shi cikin wutar jahannama, tur a ce jahannama ita ce makomashi. ita wannan ayar tana faɗakar da musulmi akan cewa lallai ne duk abin da za ka bi na alkur'ani ko na sunna, duk abin da za ka bi na musulunci, to dole ne ka dawo kan shari'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. bari in ɗauko muku misali wanda ne magana a jiya, sai haɗa muku da tafsirin ayar don ku fahimci me nake nufi a taƙaice. a jiya ne magana dangane da ruqya. idan yanzu aljani ya kama mutum, ko aka yi mishi asiri ko kambin baka ko wani tsafi, in aka gabatar da shi wurinka a matsayinka na malami, sai ka ɗauko aya alƙur'ani cewa annabi ya ce a karanta ayatul kursi, sai ka karanta, shikenan sai ka tofa mishi, ce man habbatu sauda duk ka kawo ka bayar, sannan ka ga ayatul kursi ka karanta, ko fatiha ka karanta, ko kul huwallahu ko falaki ko nasu, duk wannan qur'ani ne. habbatu sauda da ka kawo ka bayar, hadisi ne a cikin bukhari ya tabbatar. abin da kai kenan ana kawo shi, to sai mu ce na'am kaya aiki da alqur'ani da sunna, amma baka bi shari'a annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. annabi in ya aje mutum zai mishi ruqya ko zai karya mishi asiri ko makamantan haka, sai ya fara da wa'azi,
sai ya bincike shi dangane da wasu abubuwa tukuna waɗanda ke tattare da shi ko na shirka ko makamantan haka, domin ya gyara, ya ba shi shawara, ya wa'azantar da shi, to sa'an nan sai ya mishi ruƙuyar. don haka wani lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kafin ya yi ruƙuyar, idan ya haka bukata ta biya sai zama ma an wadatu daga yin ruƙuya din. to kaga yanzu wancan da ka ainihin kama goshin shi ka karanta mishi ayatul kursi, daga zuwa kai mishi duk waɗannan abubuwa, sai mu ce na'am ka aiki da alqur'ani, habbatu sauda ka aiki da sunna, amma kuma ba haka annabi yake ba. don haka wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, to kaji, amma ba za a ce kawo bid'a ba sai in shiriwa ta bayyana gare ka, sai an samu wani malami na sunna ya gaya maka. amma fa yadda ka ɗauki hadisan ka ɗauki hadisan haka tsura su kai aiki da su ba tare da ka dubi shi annabi in zai yi yaya yake yi ba, to shi kenan sai a ce gaskiya ka yi ganganci. amma baka samu wani malami ya bayyana maka ba, iya abin da ka iya kenan. na'am abin da kai yana nan a kuskure, amma kai ba abin zargi bane a kai, sai dai kuma ana ce da kai ka rinka tafiya kana nemo ilimi wurin masu shi. ko kun fahimta jama'a? Allah ya ji kan alkali Abubakar Mahmudu Gumi, duk wanda ke sauraren shi ko da bai san shi ba, a dukkan sanda zai fara karatun Bukhari da Muslim har ya rasu sai ya bude da wannan ayar. idan ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, sai ce kuma ba za ka fahimci qur'ani da hadisi ba sai ka bi fahimtar magabata, sai cike da wannan aya, sannan sai ce Buhari shine mafi ingancin littafi da aka rubuta. wannan shine tushen salafiyanci a Najeriya, wanda wani mara kunyar yaro wai ya kira Abubakar Gumi shine tushen wahabiyanci a Najeriya. wallahi kalmar ba ta mana zafi ba, amma na ce mishi mara kunya ne saboda ya faɗi ne da nufin rashin kunya. domin na'am wannan wahabiyanci ne, kuma alhamdulillah mun gode Allah da Allah maɗaukakin sarki ya samu mu wahabiyawa ne. in kana tabi'u ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. idan dai mabiyin alwahabu shine ba wahabi, wallahi jama'a ga ɗaya kun samu, ni ina tabbatar muku da cewa ba wahabi ne. an fi sharika anil ilahi wa laysa li rabbun siwal mutafarridul wahabi. ina kore shirka ga Allah, kuma wallahi ba ni da wani ubangiji sai kwaya ɗaya, wannan alwahabu din. wannan gaskiyar lamari haka ne. muku abin da muke cewa da kalma ta ladabi a matsayinmu na ɗaliban ilimi ga wannan bijimin malami wanda duniyar zamanin shi ta shaida ko shi waye, abin da muke cewa Abubakar Gumi shine tushen da'awa ta salafiya a wannan zamanin a Najeriya. wannan ita ce kalmar gaskiya cikin mutuntawa, ba cikin rashin kunya ba. amma in ka faɗi cewa Abubakar Gumi shine shugaban ko cibiyar ko shi ya assasa wahabiyanci a Najeriya, ko kaɗan ba kai kuskure ba, sai dai da ike da uslubi ne na cin mutunci da rashin kunya, to wannan kuma kam. domin a bisa manhajin da mu malaman mu ahlus sunna suka yi mana tarbiyya, ba mu cin mutuncin wanda ya kasance malami ne ko da muna da bambancin kungiya ko ɗariƙa ko manhaji ko mazhabi da shi. idan abin da ya ba mu yadda ba, na'am za mu iya bayyana ba mu yadda ba, amma da uslubi na mutuntawa. ni da ka ganni din nan, duk da yabo da zan yi wa Abubakar Gumi ko nake mishi, amma akwai abubuwan da in yayi su kuskure ne zan tabbatar da cewa kuskure ne, kuma ko kaɗan wannan baya nuna cewa yanzu na dawo na rena shi. don haka gaskiyar lamari Abubakar Gumi shine ainihin uban da'awar salafiya a wannan zamanin. kusan za mu iya cewa wannan ayar tun ba mu kai ta ba a alkur'ani muka haddace ta a bakin Abubakar Gumi. wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. ni dai tun ban kai ta ba, ban san a ina ma take a qur'ani ba, tun ina dan tsigigi da ni nake jin ta a bakin Abubakar Gumi har na haddace ta, kuma kullun zai kawo ta ne
sharar fage ga karanta hadisi don ya nuna amma fa hadisan ko ka karanta su ba za ka fahimce su ba sai in ka bi shiriyar da sahabban nan suke a kai. Su ne kullum yake kira malaman farko, su ne mai risala da ya zo a farko-farkon muƙaddimar risala ya ce ainihin abi salaf wattiba'u salafi waqtifa'u atharihim, ya ce a rinka bin malaman farko a farinka tsayawa inda suka tsaya, ka a ƙara giya ka a ƙara kuloci, a tsaya inda waɗannan suka tsaya. Idan aka gaza ko aka ƙara to matsala ta faru. Saboda haka gaskiya mu da ke da'awa mu muna da'awa ne zuwa ga bin alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko. Don haka duk abin da muka gani a cikin alƙur'ani ko a hadisi sai mu ce to amma yaya shiriyar annabi take wajen yin abin. Bari muku ƙaramin misali dangane da wannan. Ƙaramin misali dangane da wannan shi ne kowa ya san ɗan wake da mai da yaji idan ya haɗu aka ɗauke shi aka ci ana samun ƙoshi da gamsuwa da biyan bukata. To kuma akwai hanyoyi da yawa da za a bi a kai ɗan wake da mai da yaji cikin baki. Akwai hanyar cikin ciki, daga cikin hanyoyin akwai baki, daga cikin hanyoyin akwai kunne, daga cikin hanyoyin akwai ainihin hanci. To idan ka ɗauki ɗan wake da mai da yaji ka bi da shi ta hanci, in ka tura shi a hankali zai kai ciki har ka ji ka ƙoshi. Amma kaga baka bi shiriyar Hausawa wajen cin ɗan wake ba, don haka ɗan waken nan zai baka wahala kuma za ka yi nadamar cin shi. Amma baka ci kuma ya kai cikin, amma shiriyar ce baka bi ba. Amma ɗan waken ka ci da man da yaji har da magin shi. Idan kun fahimci wannan, hakikanin abin da muke gaya wa mutane bai wuce wannan ba. Shi ne duk abin da ka zo za ka yi ka dubi to shi abin haka ne. Ana sanya wa mota man fetur, amma a ina ake sa mata, a tanki ko a lagireto? A tanki. To in ka ɗibi fetur ka zuba a lagireto, ka dubi injin oil ka zuba a tanki, ka dubi cikin injin kuma sai ka zuba ruwa. Duk abin da mota ke bukata ka zuba ko baka zuba ba, amma baka bi shiriyar baturan da ya kera ta ba. To jama'a abin fa da muke kira zuwa gare shi bai gaza wannan ba. Lallai ga man fetur, lallai ga injin oil, lallai ga ruwa. To haka lallai ga ƙur'ani ga hadisi kaya aiki da su, amma shi annabi ɗin ya yayi aiki da su sai baka waiwai wannan ba. Almajiran shi da ya fara yayewa daga makarantar, yaya suka yi aiki, yaya suka fahimta, wacce fahimta ya ɗaura su a kai, wacce fahimta ya gansu a kai ya rabu da su, duk sai baka waiwai wannan ba gaba ɗaya. To shi kenan gaskiya ba tare da dukkan wata kara ba a wurin mukaɓata sai ka ce in yi aiki da ƙur'ani da hadisi ku ce na ɓata. Gaskiyar lamari mu abin da muke cewa ma fa ba da ƙur'ani da hadisi ka yi aiki ba, ka yi aiki da hankalinka ne kawai. Domin dukkanin wanda ya sai na'ura zai aiki da ita sai ya binciki waɗanda suka san yadda ake aiki da ita. In ba haka ba sai ya karanci takardar da ke bayyana yadda ake aiki da ita. In ba haka ba in ma na'urar ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba, in ma ba zai ci moriyarta gaba ɗaya ba. Idan kun fahimci wannan jama'a, mu dai kun ji da'awar mu, sannan mu ba ma shiga cikin wata ƙungiya, mu kuma ba ma kafa ƙungiya, sannan ba ma riko da wata mazhaba ƙwaya ɗaya mu ce in ba ita ba ita ba. Amma mun yadda da dukkanin mazhabobin malaman ahli sunna
kamar shafi'iyya, kamar malikiya, kamar hanabila, kamar ahnaf, duk mun yadda da waɗannan mazhabobin kuma muna ɗibowa daga manyan malamai na ainihin kowace mazhaba kuma muna karantar da dukkanin littattafan fiqhunsu. To amma menene bambancinmu da malaman da muka samu suna da'awa a Najeriya? Bambancinmu shine su sun rike waɗannan littattafan ne gam, suna kiran kansu su malikiya ne kuma babu ruwansu da mazhabin shafi'iya ko hanabila ko makamantan haka. Mu kuwa sai muka ce a'a, haka kuskure ne. Abin da yake daidai shine dukkanin mazhabobin shari'a ce, zaka iya ɗaukowa daga kowace, amma ɗaukowar kuma tana buƙatar ilimin ɗaukowar da tacewar. To galibi sai a ce to ai wannan ilimin ne kaza, sai mu ce a dan me ba za a je a yi ba? a je a yi ilimin mana. Idan kai tsoho ne dan shekara 70 ka ji wannan magana yanzu ka makara, shi dan kaɗan shekara 20 me yasa ba za ka tura shi ya je irin wannan ilimin ba? Jama'a an fahimta? A shekaran jiya nake faɗa wa wasu, wani dattijo muna zaune da shi, na ce yau kusan shekara 30 da ta wuce, shekara 32 da ta wuce jama'a, 1982 kenan ko, shekara 30, rikici ya taso a arewacin Najeriya dinnan dangane da mas'ala ta tasmi'i, mas'alar sami Allahu liman hamida. Mu da aka haifa a muciya, tsakanin muciya da cikaji, babban malaminmu da muka tashi limamin shine malam Hudu Cikaji, Allah ya gafarta mishi. Da muka ɗauki wannan mas'ala muka je gare shi, ya natsu ya saurare mu sai ce to wannan maganar da kuka kawo gaskiya ce, ita ce mas'alar ɗaga murya bayan liman, afwan, ladanci mutanen Yola da Taraba suna cewa zakaranci, to ladanci. Ya ce gaskiya ce, ya ce amma kun ga waɗannan dalilan da kuka kawo, wallahi ni kaina ban san su ba, amma kun san abin da za mu yi, bari a tara malamai. Aka tara malamai, aka yi maganganu, lokacin sai kai ya zafi, sai aka ɗauka malam Hudu ya ɗaure mana gindi kuma ya goyi bayan mu, sai ce a shi ya ga gaskiya ne kuma ya yarda da ita. To sai aka ɗiba aka tafi wurin malam Bakar Gumi ya raba gaddama, aka tafi da iya'us sunna da fiqhus sunna da subulus salam, mun kwashi littafai. Mu a lokacin waɗanda mu ne za mu karanta mu yi bayani, dukkanin ba mu wuce shekara 18 ko 20 ba. To su kuma su ne manyan malamai. Da aka je malam ya ce malam Hudu to matso zo ka yi bayani, sai ce a'a ni dan rakiya ne ga malaman nan. Ce waɗanga ya ce to ku matso, me ke tafa da ku? Muka ce gashi muka yi bayani. Ce to ku bude ku karanta. Aka bude aka karanta. To malam Bakar kuma sai ya aje matsalar gefe guda, sai dubi malam Hudu ce to kai akwai aiki fa. Waɗanga in ya zama sun fara karanta irin waɗannan littafai to wallahi ku tashi. Ce to ni abin da zan gaya muku kenan, amma abin da sun ka faɗi gaskiya ne, amma dai ni abin nake ce muku ku tashi tsaye. Shikenan aka dawo. Kun ji abin da ya kwantar da matsala a nan Zaria. Idan ka tafi Bauchi, Gombe, har yaƙe-yaƙe har dambe an yi da Jalingo, amma munan dama tun da manyan suka gamsu aka tafi wurin helkwata kuma shikenan, helkwata ta yi nasiha. Jama'a mun fahimta? To abin da muke cewa shine, wallahi idan wannan ilimin da ake magana baka da shi, madadin kai faɗa sai ka ce kuna ganin ga manyan professors nan yan shekara 60-70 da ilimin kwamfuta ya zo ya same su ba su sani ba, fada suka yi? Ko dai tura dan shaje ya kware, ko kuma shi kuma ya zo ya jawo wani dan karamin yaro ya rinka koya mishi a daki. Professor da ya yi ni daga jami'a jama'a a harkar jarida da turanci, Professor Kevin Sowago, in ya muri ne daga Ingila, ya gama PhD shi a turanci. Bai iya kwamfuta ba, amma wuri na yaje koya. Ina faɗi ne nan ba don alfahari ba, munasaba ce ta kama. Tasowa yake sai zo ɗaki na, sai same muna wasa da dariya, sai mu zo muna yi har wata ran sai zai ne mana lecture, sai wata magana ta tashi, sai buga misali a cikin ilimin kwamfuta, sai yara sai suka yi prof, aka tashi ana tsalle, sai ce ku rena ne yaran nan, kuna ganin ban san kwamfuta ba, zan dawo zan fara muku karatun kwamfuta. To a shahid shine abin da baka sani ba ka yi faɗa da shi, karka yi. Saboda haka bin alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf
yana buƙatar ƙarin wani ilimi da za a je a yi domin a shi kenan sai a yi abin da ma'aikatan gwamnati suke. Ma'aikata in wani abu ya shigo ko wata na'ura ta shigo sai a tura su ne, sai a tura su workshop, taron ƙara juna ilimi, menene su je su sanin makama aiki don su ƙara gano yaya al'amarin yake. Amma malaman mu sai su zabge, ka zauna shi kenan bayan lokaci sai a ce ilimin ka ya expiring, ilimin ka ya ƙare, ka zama out of date. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. To don haka jama'a kun ji, don haka yanzu in kuka ɗauki ma'anar wannan aya da take cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Hanyar mu'minan farko da za su gaskata akan wannan aya su ne sahabbai. To don haka duk abin da aka ce maka ya zo sai ka ce to yaya shiryar sahabbai take game da abu, yaya ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a yi abu. An fahimta jama'a? in ba haka ba za ka iya yi amma kuma sai zama da ya daidai da na annabi sallallahu alaihi wasallama. To malam ya ce audun ala bad'in, audun ala bad'in, ya ce bari a koma inda aka ainihin wato a ci gaba daga inda aka tsaya, dama matsalar sahu ce ake magana. malam ce to fal wajibu idan taswiyatu sufufi ala sifati allati amara biha annabi sallallahu alaihi wa sallam. to kenan dai yanzu abin da yake wajibi shine a rinka daidaita sahu a bisa siffar da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarni, wa allamaha ashabahu kuma ya karantar da sahabban shi, wa amilu biha kuma sahabban shi suka yi aiki da wannan sifa, wa naqaluha ilaina kuma sahabban shi suka ciro mana labarin yadda annabi ya koyar da su da kuma yadda suka aikata. wala takunu hadhihi sifa illa bi ilzaqil qadam bil qadam. wannan siffa ta hada sahu ba za ta kasance daidai da ta sahabbai ba sai ta kasance ana hada diddigen kafa da diddige, idan kafa da idan kafa. wa kama takunu bi ilzaqil mankib bil mankib, hakanan kuma za ta kasance ne kadai ta hanyar hada kafada da kafada. wa bi hadhihi sifa, to da yin wannan sifan ne na'lamu al-farq bayna sufuf al-muslimin al-yawm fi as-salah, za mu iya ganin ko za mu iya sanin bambancin da ke tsakanin sahun musulmi a yau a sallah wa bayna sufuf allati qala anha Nu'man ibn Bashir, da kuma bambancin safafen da Nu'man dan Bashir sahabi yace kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yusawwi sufufana, annabi ya kasance yana daidaita sahun mu hatta ka annama yusawwi bi halqidah, kai ka ce yana daidaita kibiyoyi ne. wannan idan ba mutumin ƙauye ba ko maharbi ba wanda zai gane wannan maganar. idan aka ɗibi kibiyoyi aka zira su a cikin gidansu da ake zira su, to za ka ga shi wanda ya zira sun za ka ga yana sa hannun shi yana ainihin daidaita bayansu haka, sai ka ga bayan nasu ya daidaiti da juna. to yanzu yaranmu da yake 'yan boko ne, 'yan firamare ne, 'yan kaza, ce musu fensir, yaya suke ganin ake hada fensir a cikin gidan shi? fensir na rubutu in aka siyo shi fakiti guda, ya ake daidaita shi kowanne ya koma ya daidaitu da kowanne, shine misalin. ko kun fahimta jama'a? ko kuwa ya ake hada bakin takarda da bakin takarda? misali yanzu a ce wannan gata A4 ce, takarda ce wannan gashi irin ta rubutu ta yara da suke jarabawa da ita, to nuna musu sai ka ce kaga haka, kun ga haka to shine kaga nan din ya daidaitu da juna, ba za a bar wani ya zoba haka ba. to ka duba wannan shine misalin da sahabin nan yake akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana daidaita sahunmu, kai ka ce kibiyoyi ne yake daidaitawa, to ka faɗa wannan ta daidai da ta wannan, ƙorin wannan ya daidai da na wannan. ina fata an gane. rawahu muslim, al-imamu muslim ya rawaito wannan hadisi lamba ta 430 da ainihin wato 6. abinda nake so in jawo hankalin mu anan, ku tuna maganganun da malam yayi, kuma limamai kar ku watsi da waɗannan maganganu cewa lallai liman zaka tsaya a aikin hada sahu. mas'alar iqama za a yi ta nema tun kafin a fara daidaita sahu.
to sai dai a nan ga wani jan hankali da nake mana, idan aka kira sallah a masallaci jama'a ana ba da tazara ta minti 15 zuwa 30 kafin a zo a yi sallah. Ya kamata ku san wannan game da kowace sallah, saboda lokacin da kuka kira sallah wani bacci yake, wani yana cikin wani uzuri, to a daidai lokacin in ya zama daga kiran sallah kun ta da iqama, kamar ka ce wa mutum ne zo ka ci, yana tahowa kuma sai ka ce ya ƙare, ba tare da wani jinkiri ba, dan yanzu ka ce hayya ala sala sai tashi ya alwala, yana tahowa kuma sai ji kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce taho sallah, yana tahowa kuma sai ka ce sai dai kuma ta ƙare, sai dai kuma ta ƙare. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Da haka in an kira sallah a rinka ba da tazara wadda za ta ba da damar kiran sallan ya faɗakar da mutane mai alwala ya tashi ya yi, mai wankan janaba ya je ya yi, wanda zai tafi nemo ruwa ya nemo, wanda ma'aikaci ne yana da wasu suturu a jiki zai canza su ya samu ya yi. Kaga minti 15 zuwa minti 30 ya isa haka. Wannan shine abin da yake daidai, ko da watan azumi ne jama'a. Idan aka kira sallah mutane suka sha ruwa, to shikenan can bayan minti 15-20 sai a zo sai a tada sallah. Amma kaga an kira sallan magariba, ana kiran sallan magariba sai ka ji ladan yana harama sallah alwala, kowa ya jinkiri ya yi kama a sala Allahu akbar Allahu akbar shada la ilaha illallah akbar, sai ga mutum ya zo yana sallah yana aman kaza, kunu yana dawowa ta hanci. Ina fata an gane me yasa, saboda yanzu daga auna abin ka zo kayi ruku'u dole ya dawo dan bai je ko ina ba. Ina fata an gane, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To malam yake cewa fawaidu taswiyatu sufufi, malam zai karkare mana wannan karatu jama'a, daga karke malam yake cewa ga fa'idojin hada sahu. Wali taswiyatu sufufi fawaidu azima wa kathira, hada sahu na da fa'idoji manya kuma masu yawa. Min hana daga cikin su awwalan man'u dukhuli shayatin bainal musallin, hada sahu yana hana shigar shedanu tsakanin masallata idan aka tada sallah tun daga kiran sallah. Hadisin Bukhari ya ce da zara an taho za a kira sallah, shedan da ya ji an fara kiran sallah sai ya juya a guje yana tusa mai ƙara wai don ta hana mishi jin kiran sallan ma. Idan ya ji an gama kiran sallan sai ya dawo, idan ya ji an fara iƙama sai sake juyawa a guje, da ya ji an gama sai sake dawowa. Kenan kiran sallah yana koran shedanu. Haka abin yake. Bahasi ne na musamman ka karanta littafin al-azkar na al-imam an-nawawi. Idan ya dawo to sai kuma ya fara shiga zukatan mutane, sai ya rinka tuno maka abin da ba za ka iya tunowa ba. To amma fa kullum na so ku gane, in aka ce shedan fa shedan ba guda ɗaya bane, shedani suna ne kawai na jinsi. Za su taho ga su nan birji kamar yadda muka ji annabi ya ce za su taho kamar 'ya'yan tumaki baƙaƙe, suna shiga tsakanin safafan musulmi suna haddasar da gaba da kiyayya. Shi yasa wani lokacin sai ka ga kuna tsaye sahu ɗaya da mutum, haƙiƙa ma baka ɗaga kai kama dubi waye ba, amma haka siddan sai ka ji kana jin haushin shi. Ban san ko ka taba lura da haka ba dan uwa, sai ka ji kawai baka kaunar shi, sai ka ji kawai bai iya ba, sai ka ji kana neman ka gwasale shi daga zuciyarka. Dan uwanka ne musulmi, sallah ya zo yi, menene ya hada ka da shi? baka ma san shi ba, baka ma kalli fuskar shi ba. Waɗannan shedanun ne suna shiga tsakankaninku, suna haddasar da kiyayya da gaba. Amma aka toshe kafafe to shikenan an hana su shiga din. A ƙarƙashin haka hadisi ya zo daga sahabi Abu Umama, malam yace an Abi Umama ta qala rasulullah الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم وحاذوا بين مناكبكم. من زمان الله يجي كديدي تسهمكم كديدي تكافئنكم ولينوا في أيدي إخوانكم سننكم توسسا وإن أوانكم وسدوا الخلل كتوشي كفافي فإن الشيطان يدخل بينكم بمنزلة الحظف. سبب الشيطان ناشغاز كانونكم كما أنتماكي أي معنى يعني أولاد الضأن الصغار كما كاننا يا انتماكي. وانا حديث الامام احمد يفتد شيء مجلد نبي شافي نا 262. قال المنذري اسناده لا باس به. imam al-munzir yace isnadin hadisin nan bashi da wani laifi ko kadan.
qultu sai malam samir ya ce wa huwa sahihun li shawahidihi, wannan hadisi ma sahihi ne saboda yana da wasu riwayoyin da za su kara mishi shaida su kara mai karfi. Jama'a kun ji hadisi na farko daga cikin hadisan da ke nuna muhimmancin hada sahu da kuma hadarin a ainihin wato barkafa din. bawon hadisi na biyu da ke bayyana ainihin wato muhimmanci da fa'idojin da ke ainihin wato ga hada sahu na daga ciki hana shigar shaidanu. عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من زن الله يشي لا تذروا فرجات للشيطان kar ku sake ku bar kafafe domin shaidan ya shiga tsakaninku wa qad taqaddama mala yace wannan hadisin ya gabata a bayan ba manta ba. Jimun hadisi na uku da ke bayyana cewa shaidanu na shiga tsakanin ba a toshe ba. عن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنس يقول منزل الله يقول إني لأرى الشيطان يدخل من خلل الصف. منزل الله يقول نيفا إنا غني شيطان يناغا تسكن sahu كأنها الحذف كمركاتي يا tumaki. وقد تقدم ما yace wannan hadisin ya gabata. To kun ga a farko da zaka gane hada sahu na da fa'ida farko ita ce yana hana shaidanu shiga tsakanin musulmi. Saniyan na biyu ijtima'ul qulubi wa man ikhtilafiha, hada sahu yana samar da haduwar zuciya. Jama'a kun ji haduwar zuciya wadda ita ke kawo abin da Bahaushe ke kira haɗin kai. To idan zukata suka haɗu to shikenan sai kuma a ga man'un ikhtilafiha, shikenan sai a ga babu sauran sabani. To kenan hada sahu yana haifar da haduwar zuciya da kuma hana sabanin zuciya. Asalin jama'a sabanin zuciya shine sabani na farko, shine kuma ke haifar da duk wani sabani da ake gani. Shine zuciyarka ta saba da tawane, zuciyarka na kyamawa ne, zuciyarka na kinshi, to sai ga kane ta mishi wasu munanan abubuwa, kane ta mishi wani mugun fata. To amma in aka samu zuciya ta hadu sannan ya zama babu sabanin ta, to masha Allah. Wanda yace wa fi zalika hadithu minha, akwai hadisan annabi akan haka sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki anil bara'i ibn azib, bara'u dan azib qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama la takhtalifu. Manzon Allah yace jama'a kar ku rinka sabawa. Wato yanzu an shirya ku a sahun farko ko, to kar ku ga sahu na biyu ai kuma liman ba zai sake wagowa ya shirya ku ba, ku saba. Sai manzon Allah yace kar ku saba. Yadda aka shirya ku a na farko, in kuka tashi na biyu haka, in kuka tashi na uku haka, to wannan shine hakikanin daidaita sahu din. To wannan ɗabi'ar ko ita ce za ta dawo ta haifar da daidaita sahu din a cikin rayuwa. Ku kiyaye jama'a, akwai abubuwa na ɗabi'u da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karanta a cikin wasu ibadoji da mu'amaloli domin za su dawo su tasiri a cikin rayuwa. Na daga cikin waɗannan abubuwan jama'a, duk lokacin da kuka zo cin abinci ko biyu ko uku, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce ka ci gabanka. Duk lokacin da abin da kuke ci kura-kura ne ko ɗaiɗe ko kamar ƙosai ko ɗan wake ko kuli, sai aka ce to yadda kowa ke ɗauka ɗaya kai ma ɗaya za ka ɗauka. In har za ka sa tsinke ka tsikari ɗan wake guda biyu a halin ana tsikarin ɗaiɗai, to sai ka ce jama'a ku min izini da Allah, ni ɗayan nan na sa shi a bakina ba na jin inda ya makale. An fahimta jama'a? Amma in ba haka ba fa ka rinka cin biyu jama'a suna cin ɗaya, to ka ci haram. Ka duba fa abinci ne aka ajiye, ka yi zalunci. To wannan zaluncin haka zai tafi a cikin ɗabi'unka. Duk lokacin da aka zo aka aje wata dukiya, sai kai ka ga cewa kai kana so ka ɗiba fiye da ta jama'a. Bismi national cake, saboda cewa wai ai wata dukiya ce ta ƙasa gaba ɗaya. Ku kiyaye wannan. To kun ga wannan ladabin guda biyu ya isa nuna maka tarbiyyar manzon Allah game da kokarin mai da kowa ya zama adili sallallahu alaihi wasallam. Ka ci gabanka, kar ka ci gaban wani. Sannan in za ka ci fiye da na wani, to ka nemi izini. In ba musulunci ba ina ake samun wannan idan ba a shirya annabi ba a ina ake samunta, ba inda ake samu.
jama'a mun fahimta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai annabi yake cewa kar ku saba fatakhtalifa qulubukum, sai zukatan ku su saba. Kenan sabani na sarari yana da tasiri a sabani na zuci. Idan a sarari kuka saba, wannan ya can wancan ya can, to a zuciya ma za ku saba. To da kun saba a zuciya sai kiyayyar juna. وقد تقدم ما yace wannan hadisin ma gabata duk mun karanto su a baya, kamar tunasarwa ne wannan, ana yin jirwaye ne, wato ana koma ana tuno maka abubuwan da aka karanta ne. sannan malam yake cewa ba anin Nu'man ibn Bashir, daga Nu'man dan Bashir qala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yace wallahi la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allah bayna qulubikum, wallahi jama'a ko ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba zukatanku. kun ga duk wannan yana nuna cewa tsaye da sahu na da alaka wajen haduwar kai, toshe kafafe na da alaka wajen ƙaunar juna tsakanin musulmi. to yanzu da a ce za a kira taro na malamai a ce ana neman haɗin kan malamai, sai ka zo da wannan karatun ka ce to ni ina ganin abin da za a yi a fara yin wani gyara daga gyaran sahu. wani malamin ne zai ce da Allah an zo magana taron haɗin kai kana magana wani sahu, amma an baro shi ne tun rani. ku ji magana da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ko ku tsaye da sahunku ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya saba tsakanin zukatanku. shin ba za mu iya tunanin cewa mai yiwuwa wargaza sahu da aka yi a Najeriya nan ko a duniyar musulmin nan shine ya zama sababi ko kuma ɗaya daga cikin sababba masu ƙarfin wargajewar musulmi ba? kuma duk wani taron haɗin kai a kira, amma a shi kanshi taron ma sai a tashi da rikici. don za ka yi mamaki sai a kira taro na haɗin kai. jama'atu nasrul islam ita ake gani ita ce uwa a cikin ƙungiyoyin, sarkin musulmi shi ake gani uba. idan aka kira taron aka zo aka yi taron haɗin kan, in aka tashi taron, in sarkin musulmi ya ce na wuce kai mana limanci, sai ga wasu sun zame, ko kuma in suka daure suka bi sallar sai ga mutum ya tashi da nufin nafila sai ga ya sake sallar shi, ko kuma can sai ka same su bayan motar su gasu nan sun sa limamin kungiyar su ko shehin dariƙar su yana sake musu sallah. saboda me? saboda ya bi dan izala ya dai wa sarkin musulmi kara, amma zai zo ya sake. saboda me? ya bi dan dariƙa zai wa sarkin musulmi kara, sai su zo su sake. sai ka ce to kenan yanzu zaharar fasadu fil barri wal bahari, malamai ne suka tafi taron haɗin kai amma tun auren haɗin kan ba su yadda sun bi juna sallah ba. to me ya rage kuma? za su dawo kenan su haɗa kan musulmi din? to a dawo a bi shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallama da hasken karantarwar shi, a fara daga waɗannan mas'aloli waɗanda aka ɗauke su mas'aloli ne basitai, wato ana ganin su 'yan ƙanana ne ba su kai sun komo ba. ba a nan take ba. a cikin littafin bayanu wujubul hijrati alal ibadi, shehu ya ce kakka rena ta inda maki zai bullo maka, karkare na ta inda maki zai bullo maka. yanzu ka nan an rena matsalar hada sahu ne ko? to kun ji makiyanmu shedanu ta nan suke bullowa, kuma suka tashi sai su turo 'yan ƙananan 'ya'yansu 'yan muri-muri sai su zo da siffa kamar 'ya'yan tumaki. annabi ya yi misali da 'ya'yan tumaki ne don ka gane ɗan tinkiya inda duk baka tunani yana iya yin saɗaf sai ya shiga, sai a mamaki ba ta ina ya kai wancan wurin, shi ya san yadda ya. to haka annabi ya siffanta shaidanu, yadda duk bakwa tunani sirf sai shaidanun sai su zo sai su hada ku. shi yasa ne maka misali ka ji baka san wanda ke dama da kai ba, amma sai ka ji kana kin shi, sai kaga kun idar da sallah kawai ka tashi kana hararan mutum ko baka san shi ba. me ya maka? ba abin da ya maka, musulmi ne ya zo ya yi sallah, madadin ka miƙa mishi hannu assalamu alaikum bawan Allah ya aiki lafiya lau, ni kamar na so in gane ka ko ina na san ka ne kaza kaza, ka nuna mishi kauna ya ce a shi bako ne, daga nan ku yi exchanging waya, zumunci ya faru, fa'idar sallar jam'i. amma sai zama ka tafi ne ma ka daga takalman ka zubar can gaba, ka bi takalman a guje ka sa kawai kana hararan mutane. ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. to shine dai sai ainihin annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai dai ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba ainihin tsakanin zukatanku.
sahihun rawahu abu dauda. Wannan hadisi sahihi ne, abu dauda ya rawaito shi a lamba ta 662. hadisi na uku da ke bayani akan muhimmancin haduwar zuciya sakamakon haduwar sahu da kuma hana sabanin zuciya saboda hada sahu. an abi mas'udin, daga sahabi abu mas'udin al-badri, ku kiyaye abu mas'ud al-badri, ibn mas'ud kuma abu mas'ud al-badri, ibn mas'ud shi kuwa al-muhajiri ne, haka ibn mas'ud abu abdullah qala yake cewa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace istawu, ku daidaitu, wala takhtalifu, kakku saba, fa takhtalifa qulubukum, in kuka saba sai zukatanku sai su saba. wannan hadisi muslim ya rawaito shi a lamba ta 432. kun gani annabi yana cewa ku daidaitu, kakku saba, domin in kuka saba zukatanku za su saba. duk waɗannan hadisai na bayyana mana muhimmancin haɗa sahu da kuma alaƙar haɗuwar sahu da haɗuwar zuciya, da kuma haɗarin saɓawa a sahu, da kuma alaƙar saɓanin sahu yana da alaƙa da saɓanin zuciya. Thalithan, na daga cikin darussa har wa yau waɗanda za a ɗauka a cikin fa'idojin haɗa sahu, malam yake cewa itmamu salati wa iqamatuha, cikuwar sallah tana cika ne da cikar sahu, wa iqamatuha kuma sallah tana tsayuwa ne zan an tsai da ita da tsayuwar sahu. wa fi dhalika jaa hadithu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, akan haka hadisin Anas yazo Allah ya kara mishi yarda yace qala sallallahu alaihi wa alihi sallama sawu sufufakum, manzo Allah yace ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata as-saff min tamamis salah, domin daidaita sahuna daga cikon sallah. muttafaqun alaihi, bukhari da muslim suka rawaito wannan hadisi. wa fi riwayatin lil bukhari, a cikin wata riwaya ta bukhari, fa inna taswiyata as-sufuf min iqamati as-salah, annabi yace domin daidaita sahuna daga cikar sallah. kenan in sahu ya daidaitu sallah ta cika, idan sahu bai daidaitu ba fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sallah ta samu tangarda. hakanan idan sahu ya tsaya sallah ta tsayu, idan sahu bai tsaya ba to sallah ta samu gibi. wa fi riwayatin ibn khuzaima, a cikin riwayar wannan hadisin da ibn khuzaima yayi, tashi riwayar cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi inna min husni salah, na daga cikin kyawun sallah iqamatu saf. an fahimta, tsayi da sahu na daga cikin kyawun sallah, na daga cikin abin da ke kyautata sallah. to kaga karkatar da sahu da rashin hada sahu fa na muna na sallah. al-imam ibn majah ibn khuzaimah ya fitar da wannan hadisi a lamba ta 1543. to malam samir in ba ku manta ba tun a farko ya ce ya ɗibo waɗannan maganganu ne daga wani littafi nashi mai suna sunanul mahjura, ko sai ce intaha mulakhasan, maganganun da ya ɗibo iyakacinsu kenan, amma sai ce maka ya kawo su ne a takaice, ya yi summarizing nasu ne, ya takaita maka su ne. to daga ƙarshe bari ku ji yadda mu masu da'awar salafiya muke. idan muka kira mutum zuwa ga abin da yake daidai, muka faɗakar da shi, to ba kuma za mu kallafa cewa dole sai ya bi ba, ba za mu ce in bai bi ba a je a yi mai duka, ba za mu sai kuma mu yi addu'a, shikenan mun yi abin da muke gani ya hau kanmu. sai malam samir ya ce wallahi as'al an yansura kitabahu wa sunnata nabihi, Allah kadai nake roƙo ya taimaki littafin shi da sunna annabi shi, Allah kadai nake roƙon haka. wa an yuwaffiqa al-jami'a li khairil hadi wa ahsaniha, sannan kuma ina fatar Allah madaukakin sarki ya datar da dukkanin musulmi ga mafificiyar shiriya, kuma shiriyar da tafi kowace kyau. kun fahimta jama'a? kaga Allah ya taimaki littafin shi da sunna annabi shi, sannan kuma Allah ya datar da dukkan musulmi ga shiriyar da take ita ce alheri kuma ita ce mafi kyawun shiriya. hadi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, shiriya annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallama. jama'a musulmi, wannan shine ƙarshen karatun da muka nufi mu daga cikin wannan littafi umdatul ahkamil kubra, wallafar al-imam al-hafiz abdul ghani ibn abdul wahid al-maqdisi al-jama'ili, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi.
mu ma daga ƙarshe abin da muke cewa Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu gaba ɗaya zuwa gabin alƙur'ani da sunna a bisa hasken fahimtar magabata mutanen kirki. Allah maɗaukakin sarki ya tsare zukatanmu daga karkata da saɓani da shirka da riya da ainihin sum'a. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ibadojinmu, wa muna fatan Allah ya datar da kowane musulmi ya dace da shari'a annabi akan komai. Jama'a musulmi, kamar yadda muka faɗi, wannan shine ƙarshen karatun, amma dama mun ce sai a rubuto tambayoyi waɗanda za mu fara karanta su tukuna insha Allah. Idan yanayi ya yi sai mu ainihin amsa tambayoyin baki. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan ya rubuto neman addu'a ne, ya ce yana neman ainihin mu taya shi da addu'a da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ɗan uwa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya biya maka bukatunka gaba ɗaya na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki kuma ya karɓa wannan addu'a da muka yi maka. A ƙarƙashin haka mu ma muna jingina tamu bukatocinmu na alheri kaf Allah maɗaukakin sarki ya biya mana su. Wannan ya ce wannan ya to ba mu sani ba namiji ne ko mace, don mafarkin ne naga kuma ya kama da na mace. To ina ganin mace ce, tunda ta ce ni ina da ciki, kaga mace ce kenan kaunan wahidan. Ni ina da ciki wata ɗaya zuwa 2, ina fama da mafarki na ainihin ban tsoro, kamar mafarkin ruwa da saura. Menene hasken shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da waɗannan matsalolin? To abu dai na farko shine ki rinka addu'a Allah madaukakin sarki ya ainihin wato kiyaye ki daga duk wani sharri. Sannan abu na biyu, ki tsaya ki yi wa kanki bincike ki ga ko kina da wani abu kakkire wanda yake tsakaninki da Allah wanda ba daidai ba. Sannan dubi dama da hagu, fara da duba iyayenki. Yaya kike tare da iyayenki? Iyayenki sun rasu, ya kuka rabu? A yanzu gidan aure kike, yaya kike zaune ke da mijinki? A kina da kishiyoyi, yaya kike zaune da kishiyoyi? A ba kishiyoyi bane, zaman gidan haya ya hada ku, yaya ake dangane da ke da su? A yaya kike da makwabtanki? Yaya kike dangane da kula da amanar dukiyar mijinki ko kuma 'ya'ya da mijinki ya bari amana a hannunki? A waɗannan marayu da 'ya'yan riko da aka bar miki, yaya kike mu'amalanta 'ya'yan kishiyoyinki? Allah maɗaukakin sarki yana da hanyoyi da yake bi ya jarabci ɗan adam sakamakon wani laifi da yake mishi ko ta yaya. Ka ga mummunan mafarki ko? To na daga cikin hanyoyin da Allah kan biya azabtar da ɗan adam. Kullum ya rinka razana ka a cikin mafarki, wannan ma yana daga cikin hanyar da Allah maɗaukakin sarki yakan yi wa wasu masu yi mishi laifi da ainihin abin nan uquba a kai. To duk in kika duba waɗannan hanyoyi, kika yi ƙoƙari kika gyara, ki yawaita istighfari, ki yawaita salati, ki yawaita addu'a, sannan kamar yadda muka yi ishara a baya, ki yawaita sadaka. Sadaka annabi na umarni da ita a kowane hali. Kaga ranar sallah ranar farin ciki, amma manzon Allah yana umarni da sadaka, yana cewa a yi sadaka. A ƙarƙashin haka aka shar'anta wata zakka da wata sadaka ta musamman a ranar ƙaramar sallah, ita ce zakkar fidda kai ko sadakar fidda kai. To duk sai ki dubi waɗannan abubuwa. To bayan nan kuma ki yawaita karatun ainihin suratul fatiha, ki yawaita karatun ayatul kursi, sannan ki yawaita karatun qalaqil falaki da nasi da qul huwallahu. To bayan wannan ga matakin da zai biyo baya, wanda shine zaki dauka a matakin ƙarshe. Samu man habbatu sauda, ki ringa karanta suratul fatiha, kina karanta ayatul kursi da qul huwallahu da falaki da nasi, kina tofawa a cikin man habbatu sauda, kina shafawa a kirjinki da goshinki da kuma maraki har zuwa farjin naki. Galibin irin waɗannan mafarkan suna faruwa ne ga matan da yake suke fama da matsalolin da ake kira namijin dare. To in har ciki ya shiga, sai kuma kaga ta ci gaba da mafarkin ruwa ko mafarkin shanu ko mafarkin jarirai ko kuma tana mafarkin ɗanyen nama ko mafarkin jini. To in irin wannan mafarkin ya tsanani, in ba kiyaye ubangiji bane, sai kaga kuma cikin ya zube.
to amma waɗannan matakan in kika ɗauke su baiwa Allah insha Allah ta'ala ne muke fatan alheri cikin nan ba zai zube ba. Kin ji matakin farko dangane da man habbatu sauda. Shi man habbatu sauda din ba lafka shi zaki rinka yi ba, zaki rinka shafa shi ne kaɗan kamar yadda kike shafa man shafawa, ki dan dangwala kaɗan ki shafa a goshinki, ki shafa a kirjinki, sannan kuma ki shafa ainihin a maraki har zuwa gaban farjinki. Sai zama daga yin wannan sai ki alwala sai ki je ki kwanta, ko kuma in kin yi alwala din sai ki zo ki shashafa sai ki kwanta. Abu na biyu, kowace rana ki rinka samun ruwa kina karatun qul huwallahu da falaki da nasi a ciki, kina sha kina wanka. In so samu ne ke kika fi dace ki wa kanki. Allahumma sai inda wani uzuri sai ki samu wani ko mijinki ko wani ya rinka tofa miki waɗannan, da ikon Allah wannan mas'ala za ta ainihin wuce insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan yace wajen daidaita kafa za a jera dogaye ne waje daya? A'a, abin ba faretin soja bane dan uwa. Wato wai za a jera dogaye ne waje daya kuma gajeru wuri daya? A'a, ba haka bane. Da dogo da gajere ko da ike tudun su ya sha bamban, amma akwai yadda in sun aje kafadun su saiti za a iya ganewa. Haka kuma dogo da gajere in sun aje kafafuwansu sun yi saiti da juna za a iya ganewa. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ka duba kamar katanga ce, wata katanga za ta yi daukan bulo 5, a zo kuma jikinta kuma a sake jingina, wata tana da bulo 3, wata kuma tana da bulo 6. Amma kuma za a iya ganin ta miƙe, amma a wajen tsayi fa wannan tafi wannan. Saboda haka dogo da gajere za su haɗa kafaɗar suri guda ne insha Allah. Wajen sallah ya ce tsakanin mai takalmi da mara takalmi ko masu takalma, to yaya sahun zai kasance? Sahun zai kasance kamar yadda aka faɗi din nan. A haka yana saye da takalmin shi din nan, kai kuma baka saye da takalmi, a haka din za ku ainihin daidaita da gwargwadon yadda takalmin shi yake, haka za ku daidaita. Ina fata an gane. Ya za a rinka gane karkacewar kirji? A karkacewar kirji ai abu ne mai sauki, shine duk sanda kirjin wane ya bauɗe daga cikin sahu, domin bayan an gama tsaye da sahun so ake liman ya tsaya gefe guda ya hangi ya sahun yake, ko kuma ya ainihin shiga yana duba tsakanin wane da wane yana gyarawa. Wannan shine abin da yake daidai. Don haka abu ne mai sauki a iya gane cewa sahu kaza ya karkace ko ya bauɗe. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan yana magana ne dangane da tambayar farko idan kamar bata gama bayyana gare ni ba, amma ga shi yana cewa shin an samu aikin sahabbai akan cewa idan sahun gaba ya cika za a fara daga bangaren dama kamar yadda aka samu wajen hada sahu? Kwarai da gaske, shine in baka manta bane ishara a karanta littafai guda biyu, littafin tamamul minna da littafin ainihin fatul bari mujalladi na 2. Ma'ana sahun farko ya cika, to na biyu daga ina za a ɗauko shi? Daga dama za a ɗauko shi. Haka yake, wannan babu shakka a kai. Wato sai an horar da musamman ɗaliban ilimi akan karatun littattafai irin su musannaf na ibnu abi sheba da musannaf na abdulrazak sanani da littafin al'afar na al'imamu ibnu jarir al-tabari. waɗannan littattafai da makamantansu kamar su sunan kubra ta baihaqi da littafin muwatta na imam malik, waɗannan littattafai suna ba da muhimmanci wajen ruwaito ayyukan sahabbai. a nan ne zaka ga kusan komai da kake nema sai ka ga a ce maka ga yadda sahabbai suka yi. wasu manyan malamai ne su, malaman su bukhari da muslim ne, da suka dubi ɗalibansu sun ba da ƙarfi ne wajen tattara waɗannan, su kuma sai suka tare waccan kwanar, sai suka yi tarwaito ainihin hadisai da fatoyin sahabbai. shi ko ibnu jarir na tabari kamar sa'an su imam bukhari ne, bayan ya yi rubutun tafsiri da tarihi kuma ya ba da muhimmanci wajen ruwaito waɗannan insha Allah ta'ala. a yi haƙuri insha Allah ta'ala, nan da wata ɗaya wata biyu muna fatan mun gama aikin labirari ɗinmu. za mu tattara littafan hadisai wuri guda, littattafan aƙida wuri guda, duk wasu littafai in Allah ya so za a ware su wuri guda, yadda
ana faɗin wata magana ko kai ba ɗan darul hadisi ba ne za ka iya zuwa ka ce ka zo bincike ne za ka abin nan sai a ce maka hauri ka za ka zauna kashi nan kai ta karatun ka kwana za ka yi wuni za ka yi kwana biyar za ka yi kai dai ka kullo garin rogon ka da sukarinka a leda insha Allah ta'ala abin da ake kenan jama'a ka zo kai ta karatun littafai ne ga su nan an tara su kusan muna cewa alhamdulillah babu littafin da za a ce ya zama madogara a duniyar ilimi jama'a sai da ya zama Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mana ba mu muka mallaka wa kanmu ba Allah ne ya mallaka mana inda za gane hikimar Allah kenan shekaran jiyan nan cikon sahihu muslim cikon sharhin sahihu muslim malamin mu malam Muhammad Ali Adam ya aiko min su daga Makka shekaran jiya Alhaji Murtala ya dawo ya kawo mana su ka gani yanzu wannan daga Allah ne na san an gama littafin tuni amma ban san an gama bugawa ba amma sai dan shi Abdul zai bugo mini cewa malam ya ce an gama buga kaza yaran nan ya bugo mini yaron ya ce malam ya ce yanzu ya kai mujalladi na 17 na sharhin Tirmidhi ya yi sharhin sunan Nasa'i Zakhiratul Uqba ya zo ya yi sharhin Sahihu Muslim to yanzu kuma yana cikin sharhin Tirmidhi mako biyu da suka wuce dan shi min waya ya ce malam ya ce in gaya ma yau ya kai mujalladi na 17 na sharhin Tirmidhi to irin waɗannan wani lokacin za mu karanta a intanet yau an buga littafi kaza kuma ya sauka a kasuwa kudin shi kaza ne sai mu duba muna da aboki a ƙasar yanzu aikawa da kuɗi ko ina mai abu ne mai sauki sai ka canza sai ka tura mishi da ka tura mishi sai ka ce da Allah je ka siyo mini in ka siyo sai ka je ka aiko shikenan sai a tafi airport sai a je a karba ya zo shikenan insha Allah ta'ala so kusan za mu iya bugun kirji mu ce in dai littafi ne na addinin musulunci da turanci ko da larabci to insha Allah ta'ala Allah ya mallaka mana a makarantar nan alhamdulillah mun gode wa Allah sau da haka waɗannan ainihin hadisai ko waɗannan littafai suna tattara ire-iren waɗannan insha Allah da za ka ɗauki musamman na ainihin al'imamu Abdurrazzaq da ka ga mamakin Allah za ga yana tarwaito fatoyin sahabbai ne yana ta tattara maka menene sahabbai suke akai game da kaza wani lokacin in sun yi saɓani akan wani kaza ya ce wani kaza ya ce sai ga yana kawo maka Allah madaukakin sauke taimaka wannan yace yana tambayar menene dalilin da yasa idan sahu ya cika sai kaga wasu sun daidaita sahu da ainihin wato sahun liman to abin da nake fahimta kamar ko daga tsakiya yake magana ko oho a wannan uzuri ne shari'ar musulunci ta kawo haka idan masallaci ya cika ko gurin sallah ya cika to in ka je ka tsaya saitin liman babu laifi in ma ka je gaban liman ka tsaya babu laifi amma da sharaɗin babu wuri ne a baya wannan karatun yana nan cikin fatuhul bari kuma yana nan cikin askari ina ma za ka samu askari tare da sharhin malam yahuza fatuhul jawad za ka ga ƙarin bayani akan haka babu laifi jama'a amma inda gangan ne kawai ka zo ka tsaya saitin liman ko gaban liman to wannan malamai sai su ce sallar ka ba ba ko ta ɓaci wannan ya ce shin ya dace ko ya halatta yara su zama a sahun farko kuma ya matsayin hadisin da yake cewa a nisanta yara daga masallaci yara ana hada sahu da su idan sun zama mumayyizai wato in sun yi wayen da in sun tsaya a sahun ba za su tafi ba amma an hada sahu da shi an jima ya ji wata bukata ta taso ko kuma ya manta sallah ake kawai da ya hangi abokin shi sai ya ruga a guje ya tafi to wannan sai a tara su a ƙarshen masallaci ko a ƙarshen wuri amma duk yaron da aka san ya zama mumayyizi ko da bai balaga ba to ana hada sahu da su kamar yadda ake hadawa da manya ku karanta fiqh sunna ya tattauna wannan matsalar dangane da hadisin cewa a kori yara da mahaukata daga masallaci ko a nesanta su malamai sun bayyana ainihin waɗannan hadisai ba su ainihin inganta ba ma hadisai ne na annabi sallallahu alaihi wa sallam ba الإمام الشوكاني أتكلم لتافين في الفوائد الموضوعة في الأحاديث الموضوعة يعني الفوائد المجموعة في الأحاديث الموضوعة يا بيّن شاوانا حديثي بعدي دي بني بانا النبي بني مغنغنو ما سو مغنغنوني كوي سكا وايو سكا تي النبي نيفدي wannan yace ina hukuncin koyon tarjama alqur'ani
da ake yi a cikin zaure daidai ne a koyi tarjama alkur'ani. Ai tarjama alkur'ani shine a karanta qur'ani daga wani yare sai kuma ainihin a fassara shi da wani yare shine tarjama. An fahimta, daga wani yare zuwa wani yare. Babban malami malam Muhammad Salih al-Uthaymin a cikin littafin shi mai suna usulut tafsir, ba wai usulut tafsir da ya sharhi ta Ibn Taymiyyah ba, Uthaymin yana da nashi usulut tafsir, to ya tattauna mas'ala dangane da tarjama. Amma tarjamar ta zama shi wanda yake fassarawa ya san alqur'ani da kyau kuma ya san larabcin qur'ani, sannan kuma ya san yaren da yake fassarawa da kyau, kai ya zama yana yin fassarar da take bayuwa zuwa ga abin da ba haka qur'anin yake cewa ba. To babu laifi koyon wannan, amma kuma koyon wannan yana da alaka ne da kana koyon ilmomi da ka'idojin tafsiri. Ina fata an gane. Wannan yake cewa shin salafiyun na wannan zamani suna da shugaba ne a cikinsu? To ai kagan aka ce salafiya na wannan zamani suna da shugaba ne a cikinsu, kenan an gudu ba a tsira ba, wato kenan salafiyun ɗin ƙungiya ce kenan. To ai tunda ba ƙungiya ba ce, wato shi salafiyancin methodology ne, za ka je kai karatu ne kawai ka je ka samu wuri ka zauna kana karantar da mutane shine, amma sai zama a bisa manhajin salaf. Haka su imamu maliku suka yi, su ne daga cikin malaman da za a ce almajiran sahabbai. Duk wanda ya karatu zuwa zai yaje zauna yana karantarwa, ba wai sai ya shiga wata kungiya ba. To amma abin da ake neman ya karanta shine qur'ani da hadisi a bisa tafarkin salaf, to shine sai a ce mishi salafi. Ce mishi salafi bai cire shi daga cikin musulmi ba, kamar yadda in ka dube shi ka ce wane bazan fare ne, ai baka cire shi cikin hausawa ba, wane baka tsine ne, ai baka cire shi cikin, wato kana ƙara mayyaze shi ne. Saboda haka mu da ke bin manhajin salafiya muna da alaƙa ne ta ilimi, ku kiyaye, muna da alaƙa ne ta ilimi da junanmu a duk inda muke, amma ba alaƙa ta ƙungiya ba. Yanzu kamar ni, kusan duk malamin da na san salafi ne a duniya, to mafi karancin ina da alaka, kaji na ce na sani, ban ce na san su duka ba, amma duk wanda na san salafi ne to mafi karanci zan alakanta kaina da shi alaka ta buga waya. Shine idan ina neman ƙarin bayanin wani abu wanda ban sani ba, tunda na san ya fi ni sani, to sai in buga mishi waya, ala gafata malam menene bayani dangane da kaza, yaya kaza ike. Haka nima wasu sukan bugo mini waya daga ko'ina a ɓangarorin duniya, daga libya ne, daga algeria ne, daga morocco ne, daga ƙasashen syria ne, daga ƙasashen misra ne. Haka to alaƙar mu ta ilimi ce, ba wai alaka ce ta cewa to yau za a yi taron salafiya ko za ka zo, ba mu da irin wannan. A'a, sai dai ala gafarta malam, yanzu din nan ina karatun cikin Fathul Bari ne, sai na ga wani wuri wanda ban fahimta ba, da Allah menene, sai ce to shikenan Fathul Barin juz'i na nawa, shafi na nawa, to aje ka sake bugo mini waya. Sai je ɗauko nashi sai bude, wani lokacin sai ka ji ma ya bugo maka waya, sai ce bismillah. To alakan mu ta ilimi ce, ko kun fahimta, ba alaka ce ta kungiyanci ba. Shi yasa kuka je waɗanda suka sanni, na taɓa faɗin wata magana na ce har malam Ja'far Mahmud Adam ya rasu, so uku muka taɓa haɗuwa a duniya, har ya rasu so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. To amma ka gani ake gani ake kungiyar mu ɗaya, to da kungiyar mu ɗaya kaga taro za mu rinƙa yi mana abin nan. Amma wuri na farko da muka haɗu, taro ne da muka haɗu a Jos akan matsalar koyawa alhazai aikin haji da kuma tabbatar da menene abubuwan da ya tabbata. To yanzu kaga wannan haɗuwa ce ta me? Ta ilimi. Ba taro ne za a ce to shikenan za mu yi taro, za mu yi kaza, a'a, taro ne na ilimi. Ko kun fahimta? Wuri na biyu da muka haɗu da malam Ja'far a wurin aikin hajji a Mina, ina tsammanin ko 2003 ko 2004, bai wuce minti 5 ba shi ma,
ina wa'azi ina yawo da lasifika ta ne shi ma sai na ji shi ne ni sai na kashe tawa na shigo tunda ni ina yawo ne shi kuma ya zama stationed na shigo ma gaisa a gurguje shi ke ne ce mara albani kenan sai na ce Allahu akbar sai na ci gaba na ja lasifika ta ne gaba shi kenan. To wuri na biyu kenan. To wuri na uku wallahi ma bani iya tunawa a yanzu yau wato sai wa'azi da muka yi a cikin Kano kaji waɗanda ma suka fi ni riƙe sun riƙe sai wurin wa'azi da muka yi a Kano wasu matasa sun gayyace ni wa'azi a Kano shi ma ainihin ya samu halartowa ya mana share fage na wa'azin muka yi waya kuma wallahi so biyu ne ma muka taɓa yin waya ina haɗu ba ya kanta kenan so ba ma ba haɗu ba ai ba zuwa saboda haka ku ji wannan jama'a. To galibi abin da yake damun wasu matasa waɗanda ba su san abin da ake kira manhajin ba sai su ce wai to a haɗa ƙungiya ta salafiya mana a'a ai mu inkari muke. Yanzu ga su Salim ga su Samir ga su Mashhur suna mabambantan ƙasashe, wasu suna Jordan, wasu suna Masar, wasu suna Saudi Arabia, dukansu muna da alaka. Bugawa na waya wane bugo mini waya in je wurin wane iyakar alaka kenan, amma alakar fa ta ilimi ce kawai, alakar iyakacinta kenan ta ilimi ce. Na samu labarin littafi kaza yanzu ran nan al-Awsat ne na al-Imam Ibn al-Munzir na samu labari ga sabon bugu an yi gashi kuma a wani bookshop a Riyadh. Na buga wa Samir waya ban same shi ba sai na buga wani surikin shi da ke auren kanwashi. Ahmad ya ce kana ina ne? ya ce na wuri kaza. na ce da Allah shiga maktaba kaza ka je ka siyo min littafin al-Awsat. ya je siyo shi kenan. Wani yaro nan cikin waɗanda muka tura suka yi jarabawa jami'ar islamiyya wannan interview ya tafi lokacin sai na ce a turo littafin maka, aka turo littafin maka daga Riyadh. Littafin yana zuwa shi kenan na sa aka ba yaron ya je shi kenan na je na karba a Kaduna. Iyakacin alaƙar kenan, alaƙar kawai ta ilimi ce. Ka taimaki wani da shawara, wani taimake ka, wani ya iya karatu kaza kai baka iya ba ka je karantar da kai. To iya alaka kenan jama'a, amma ba alaka ce ta yan kungiya ba. Kun ga su alaka yan kungiya matsalar karatu ma ba ta shiga tsakaninsu. Ina fatan kun gane. Saboda haka in kana maganar waito salafiyuna suna da wani shugaba, a'a mu abin da muke cewa za mu ci gaba da da'awa ne. Allah shi ne zai kawo waye zai zama shugaban musulmi. Mu ba ma cewa shugaban salafiya, a'a waye zai zama shugaban al'umman musulmi na gaba daya, khilafa. Ba mu za mu naɗa shi ba, Allah ne zai haifar da wani yanayi da zai ainihin samar da waye zai zama khalifan musulmi. Amma ba mu ce shi kenan wane mun naɗa ka kai ne shugaban mu ba. Amma kowaɗanne ɗalibai a garin da suke, wane ne malamin su da ke karantar da su, shine wanda yake musu shugabanci na ilimi, amma ba shugabanci na ƙungiyanci ba. Shugabanci na ilimi. Suna buƙatar kaza sai ya zo, suna buƙatar kaza sai ya musu, za su zo kaza amma na ilimi. So mu abin da ya dame mu shine muna ba da muhimmanci ne game da harkar ilimi, ilmantarwa da gwargwadon aiki gwargwadon mu. To ana nan magana gyara kuma da wato ai ya kamata musulmi su samu shugaba, ya kamata kaza. Mu abin da muke cewa in aka ci gaba da ilimi sai Allah madaukakin sarki ya kawo wani yanayi wanda za ka ga Allah ya fitarwa da musulmi wane ne shugaba. Amma irin yadda wasu suka ɗauka to a yi marmaza a sa shugaba, to a kafa ƙungiya, to a rinka taro, to a rinka kaza, mu gaskiya ba mu da wannan a cikin manhajinmu. Saboda haka mu ba ƙungiya ba ne balle a ce wani shine shugaba, kamar yadda ainihin wato na kan jo suna cewa Albani shugaban salafiya. Ni kaina sai abin ya bani dariya. Ni ban san ni ba shugaban kowa ba ne, ni ma kuma ban shugabantar da kowa ba, amma lallai na yadda ni malamin wane ne da ya zo koyon karatu a wurina, kuma lallai na yadda ni almajirin wane ne don na yi karatu a wurin shi, kuma na yadda ni almajirin wane ne don ina yin karatu a wurin shi. Amma magana shugaba kamar yadda za ka ji mutanen izala ko mutanen ɗariƙa ko mutanen shi'a, to wannan mu ba irin haka ba ne. In fact mu ba mu ma yadda da wannan ba, kyama muke yi gaskiya.
mu kawai abin da ya dame mu shine waye zai karantar da mu ilimi, to shikenan ya wuce karantar da mu ilimi. In ya riga in kai ilimi shikenan ka tafi abin da aka karantar da kai ka je ka karantar kawai. Ran da bukata ta taso kana da bukata sai ka je wurin shi, ala gafata malam ina so zan sanya wa almajirai na karatun littafi kaza shine nake so a karmakallahu ko yaya za abin nan ko menene, misali ala gafata malam zan karanta littafi kaza ne, ina neman nuska kaza akan littafin. Misali yanzu kamar wannan littafin jama'a, tun da Samir ya sa aka buga shi kwaya ɗaya ne rak muka iya samun shi. Mun ga nuska asalin tsohuwan bugun littafin Umdatul Ahkam din gashi asali da Samir ya sa aka buga shi. To ina son in karantar da littafin a Najeriya amma shi ke nan mana kwaya ɗaya. Sai da muka shekara 3 ne wa Samir magana akan a buga littafin ƙarshe dai sai aka buga littafin. Masha Allah walillahi alhamd, ana buga littafi ya wadata. Yanzu duk wanda ya tafi aikin hajji ko umara kana cewa Umdatul Ahkam as-Sughra kubra afwan ta Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ta hakikin Dr. Samir sai ga an kawo maka wannan. An fahimta? To kaga yanzu muna nan wata ran sai ka ji mun sanya karatunta. Ina zaune a Yola ina ɗalibi wata ran da azhar ne na yi sallah azhar sai ga Samir ya bugo min waya. Ina gaya muku irin alakan ne. Sai ga Samir ya bugo min waya. Da muka gaisa sai ce bacci kake, sai na ce a ina zaune ne na yi sallah. Sai ce wace sallah kai, sai na ce azhar, sai ce Allahu akbar, mu kuma tun da zaman gama na asar. Wace yanzu karfe nawa ne a Najeriya? Na ce karfe 1:30. Sai ce masha Allah. Ya ce yanzu ga littafin al-aslu ya fito na sifatu salah mujalladi 3. ya ce gashi nan na aje maka kwafi daya, akwai wanda za ka aiko ne ko kuwa in aika maka Makka yan uwanka su karba, saboda akwai wasu Hausa yan uwanmu abokanmu a Makka su ake aika. Irin wannan ce kawai alaka jama'a, bayan wannan ba wata alaka kawai, iyakar alaka kenan. Ko an fahimta? To suna nan a kowace ƙasa sai ka buga sai ka karu. To wannan alaka kuma irin ta ce muke so din ta kasance a Najeriya. Kai salafi ne, ni salafi ne, ba wai sai mun haɗu mun kafa wata ƙungiya ba. Domin lokacin da za mu haɗu mu kafa wata ƙungiya bayan mun saba wa tafarkin da muke a kai, to kuma mun buɗe wa kanmu ƙofar da muka toshe. Mutanen nan dama suna cewa shugabanci muke so, shi yasa muka ki shiga cikin ƙungiyarsu, shi yasa muka ware. To sai kuma suka ji an ce mu ma mun kafa tamu, shikenan. Sannan kuma duk hayaniyar da muke ganin tana faruwa a wata kungiya ita ba ta faru. To amma da yawa akwai waɗanda suke da'awa ta salafiya sun yi fushi da mu akan wai dan me ba a zuwa hada kungiya ba, dan me a'a, bari ka ji abin da muke cewa, kar ka sake ka fara da'awar salafiya sai ka san ka nuna, sai ka san ka shirya, sai ka san ka tsayu da kafarka. Amma in kana ganin cewa kai kana son kai da'awar salafiya amma in wani bai zo kun haɗu ba za ka iya ba, to gaskiya baka cancanta ba. Da ka gani yanzu alhamdulillah ina cewa na shirya, amma shirin ba na ganganci ba ne, sai da na je na zauna ne ta karatuttuka a wurin su tukuna, sannan na zo na dubi a wannan yanayin kasar in ka zo ka ce za ka yi da'awa waɗanne irin ilmomi ne da shiri kake buƙatar kai, duk sai da na je na sallahantu na shirya da wannan tukuna, sannan sai na bayyana. Don haka yau da zai zama duk wani wanda yake salafi ne ba shi a duniya kaf, la qaddar Allah, kada Allah ya nuna mana haka don annoba ce, amma da za ta zama haka ko ba abin da zai sa ka ji na ce na daina da'awar salafiya, don ba wani littafi da nake karantarwa a yanzu wanda zan ce ina zuwa ne in ɗauko karatun sannan in zo in karantar, don haka malamin ya mutu to nima na karatun ya tsaya, babu shi. Sannan ina tabbatar maka da cewa insha Allah idan Allah zai raya ni nan da shekara 50 ne zuwa gaba, don Allah so ina da abin da zan karantar. To don haka karka ce za ka fito da'awa ta salafiya sai ka sallahantu da ilimi, sai ka shirya, kuma sai ka goge, sannan kuma ka yi haƙuri ka nuna game da rayuwa tukuna, saboda akwai ƙalubale game da da'awar masu yawa za su yi ta tasowa. Akwai matasa da yawa da suka taso suna da'awar salafiya ɗin kamar yadda suke cewa, amma ba su koya ba, ba su ƙware ba, kawai suna ɗan ji ne, suna kwaikwayo.
me ya faru lokacin da wannan hayaniyar ta shigo ta boko haram, galibinsu sai suka tafi suka shiga, sai suka ce to ai wannan ce ma salafiya. A daidai lokacin mu kuma da mu da sauran malaman duniya muna ta rubuce-rubuce ne game da waɗannan abubuwan cewa ba daidai ba ne. Dubi nan gaba na littattafai ne waɗanda malamai suka rubuta na ɓangarorin duniya daban-daban akan bayyana wannan irin tafiyar ta boko haram khawarijanci ce ba daidai ba. Dubi al'as'ila ash-shamiyya Muhammad Nasiruddin al-Albani, matasa ne 'yan sham suka rubuto tambayoyi, suka zo suka zauna suka yi mishi tambayoyi akan waɗannan irin abubuwan. Gashi al-as'ilatul yamaniyya malam muqbili al-wadi'i, gashi nan at-tahriru li mas'alati takfir al-fi'atu dalla iqra masiraka qabla an tufajjir. Kai marmaza ka karanta matsayinka kafin ka buga wa kanka bom. Wannan littafin jama'a gashi game da 'yan boko haram ne aka rubuta, ba ma fa na Najeriya ba, don wannan matsalar mu mun fuskance ta ne a bangarorin duniya fiye da shekaru 15 kafin ta iso nan. Saboda haka tun lokacin ne ake dauki ba daɗi da matsalar. Gashi wannan gashi yana cewa ka karanta matsayinka kafin ka buga bom din tukuna, yadda in ka buga bom din kai ka san wuta ba ka wuce. to gashi iqra masiraka qabla an tufajjar. Duk wanda ke son wannan littafin an tashi karatu ya tsaya, muna nan da shi, ka tsaya sai ka tsaya. An fahimta jama'a? To abinda muke cewa jama'a, kun ga ashe aiki ne wanda mu tuntuni mun shirya, kuma mu mun riga mun san yaya da'awar take, amma waɗanda su sun yi alkafira ne suka shiga cikin da'awar, kawai abin da suke gani wa ai qur'ani da sunna ne. A'a, sai zama kaf duk inda muke, yadda ka ji na rinka yin laccocin nan akan boko haram, ana ta zagi na, su din suna ta tsine albarka, suna ta barazana, haka sauran waɗannan su Ali Hassan suke ta rubuce-rubucen waɗannan littafai, haka suke ta bugawa. Gashi al-as'ila al-qatariyya Usaimin, duk waɗannan fa kaga wannan Usaimin yayi, wannan Usaimin yayi, wannan Khalid al-Anbar yayi, wannan Ali Hassan yayi, wannan ainihin Wadi'i yayi, wannan Muhammad Nasiruddin al-Albani, waɗannan duk malamai ne da ke da'awar salafiya. Duk kuma waɗannan littafan akan boko haram ne, kuma zaka samu irin su muna nan da su a makarantar nan sun fi guda 10, dukkan su akan wannan da'awar. Kuma ba ma akan waɗannan na Najeriya ba fa, akan waɗancan da suke yin abubuwan can a duniya. Ashe kenan kun ga ita da'awar in ba iya ta kai ba kwarewa kai game da ita ba, to abubuwa za su yi ta zuwar maka waɗanda za su yi ta rikide maka, sai ka kasa gane me bambancin kaza da kaza. Shi yasa na ce lokacin da aka ji muna da'awar, mutanen ƙungiyar izala sai suka ce ai da'awar su ce muke yi muka fita. Na tabbatar kai da kake saurari na ka sha jin wannan kalmar cewa ai da su albanin su ma a izala suka fita. Kaga ba haka tarihin yake ba. Sannan waɗannan kuma da suka yi zarɓaɓi suka wuce suka shiga cikin boko haram ɗin, su kuma sai su ce to yanzu suka ji salafiyar ta gaskiya. Abinda muke cewa dukkan ɓangarorin biyu ba su tsaya sun jiya muke da'awar ba. Don haka jama'a a taƙaicen mu dai ba ƙungiya ba ce, kuma ba mu da wani shugaba ƙwaya ɗaya wanda za a ce wannan shine shugaba da ake bi ko wannan shine wanda ake saurare. Amma muna da alaka ne ta ilimi tsakaninmu. Sannan wani abin sha'awa kuma, mu da ke bin manhajin salafiya kaɗinmu a duk inda muke, muna da alaka ta ilimi game da duk wanda muka yadda yana da ilimi ko da ba salafiyanci yake bi ba. Ku ji wannan da kyau. Yanzu misali kamar Sheikh Sharif Sale, wanda yake duk wanda ya san shi a Najeriya ko a duniya ya san shi dan ɗariƙar Tijjaniya ne. In ka je ka tambaye shi mecece alaƙa shi da Albani zai gaya maka. Har gidan shi na kan je mu zauna muna tattauna mas'aloli na ilimi, tare da ni na san shi ɗariƙa yake bi, shi kuma ya san ni ahli sunna ne, manhajin salafiya muke bi, kuma mu tattauna akan matsaloli na ilimi. Me yasa? Ni na san yayi karatun hadisi. To kaga da kungiyanci muke bi, kaga ba yadda dan izala zai je gidan dan dariƙa, ba sa zuwa, ba sa kallon juna da rahama. mu ko ba abin da ya shafi, za mu tattauna da kai mu ji menene kaza, me za ka ce game da kaza, daga haka in ma wata fahimta ce ka fahimtar da mu ko mu fahimtar da kai. Saboda haka jama'a kun ji wannan.
amma 'yan rudu da 'yan hayaniya za ga ba abin da ya shafe mu da su. to wannan yake cewa menene hukuncin zana layi a masallaci domin tsayar da sahu? wannan ba daidai ba ne. ko zana layi ko fitar da tape ko salatab, a sahu ana tsaye da shi da kare. na fata an gane. wannan yana cewa yaushe ne lokacin yin zikirin safiya da maraice? zikirin safiya da maraice nau'i biyu ne. akwai zikirin safiya na bayan sallah asuba, akwai zikirin safiya na bayan ka riga ka yi sallah asuba ka kintsa sai kuma ainihin ka zauna. abin da ake nufi da safiya a nan kafin rana ta take, don haka karfe 9 karfe 10 misali daga lokacin sallar walaha ko lokacin sallar idi, kamar karfe 8 karfe 9 da rabi karfe 10 misali. to waɗannan to na maraice kuma imma bayan sallar magariba, shi ma ana kiran shi na maraice, imma wanda za ka yi da la'asar kafin rana ta faɗi. don haka ya danganci wanne ne kake abin nan. wannan yana magana cewa wannan nassi ne akan cewa mai yin sallar magariba ya bi mai yin sallar isha kuma ya riga shi sallama. nassoshi ne na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan sahabbai da tabi'ai suna nan zankame a cikin littafin al-muhalla ta ibn hazmin a cikin mujalladi na 2 juz'i na 3 shafi na 225 a tahqiqin Ahmad Shakir. za ka karanta kusan shafi 30 yace yana bayyana dalilan da maganganu. shine nazo sallah ne ta magariba, ashe na makara har an yi magariba har an jira har yanzu gashi an shiga isha. to a cikin shari'a yadda shari'a annabi ta nuna shine sai kai me sai ka ainihin wato kabbarta sallar ka ta magariba kana bin su, amma su isha suke yi. to dalilinka da kake tambaya to yaya za a yi shi ya yi sallama daga raka'a 3 liman bai yi sallama ba, saboda iya abin dama da ya niyyata kenan, ya niyyaci 3 din ne. da aka kai 3 din kuma ya kammala sai ya sallama sai ya fita ba su wuri, su kuma ainihin sai su ci gaba da sallar isha. to lokacin da suka ci gaba da sallar isha shi kuma sai miƙe sai ya bi wannan raka'a ɗaya ta isha. kaga ya samu magariba cikakkiya, ya samu isha kuma raka'a farko. sa'annan sai in suka yi sallama sai tashi ya ciko raka'o'i guda 3 din. ta iya ka ce a yau da ya haka ya koma gefe mana ya ainihin yi sallar shi ta magariba sannan ya zo ya marmaza ya bi sallar ainihin isha. yin haka ya saba mu shirya annabi sallallahu alaihi wasallam da yace idza uqimatis salah fala salata illa al-maktuba. in aka tada sallah to babu wata sallah kuma sai ainihin wato ita wannan sallah ta farilla wadda ainihin ake yi. don haka ka ji bayani insha Allah. karanta littafin al-muhalla inda na faɗi, ka karanta ainihin wato littafin ikhtiyaratul ilmiya ta ibnu taymiya, karanta fiqh sunna mujalladi na farko da littafin subulus salam, da zaka samu waɗannan bayanai insha Allah. yace waɗanne matsaloli ne ake amfani da nassi ko kuma wasu matsaloli ne da ake amfani da fatawa. duk abin da ya zama ibada ce kai tsaye ko mu'amala kai tsaye wadda nasu ya zo a kanta sai amfani da nasu din. amma idan wani abu ya taso na wani rikici ko wata bukata, ita ce ake amfani da fatawa. ma'ana ita fatawa ana yin ta ne don a yi maganin wata matsala. nakan buga muku misalin fatawa jama'a. misali a lokacin sarkin Kano Usmanu, Allah ya gafarta mishi, sai aka samu wata fitina sai ta bullo. wannan fitina ita ce duk lokacin da mace ta ci gadon gida aka bata gida, to in suka samu sabani da mijinta sai ta ainihin tafi gidanta sai ta zamanta, ba za ta koma gidan yayanta ba za ta koma gidan dangi ba wai don ka amai da ita. to yanzu tunda tana da gidan kanta sai ta je ta zauna, mijin ya zo kuma ta kore shi. to da aka gane wannan barnar, wazirin Kano a lokacin shine mahaifin wazirin Kano na yanzu, Malam Isa Waziri. to malami ne a fadar sarkin Kano. sai suka zauna da malamai sai aka ce ana ganin a fitar da wata fatawa
daga nan sai ta zama doka daga majalisar sarkin Kano cewa daga yanzu ba za a sake baiwa mace gadon gida a nan Kano ba. To kaga yanzu wannan ba aya ba ce, ba hadisi ba ne, amma an yi ne don wata maslaha da malamai suke kira almaslahatul mursala, wato abu ne taso ake so a yi maganin shi. To aka gama maganin abin shi kenan, to kaga wannan fatawar ta Kanawa ce a Kano, ba za ta zo Zazzau ba za ta je Katsina ba. Wannan fatawar ita ma a wannan zamani ne da wannan fitina ta bullo. Idan wannan fitina ta gushe fa babu bukatar sauran wannan fatawar. Idan kun gane wannan, to a irin waɗannan wuraren ne ake amfani da fatawa. Shi yasa lokacin da wannan rikicin ya taso jama'a, matasan nan suka rinka ɗibo littattafai na Algeria suna yi mana hujja da su cewa gashi malamai sun ce kada a shiga boko, kada a shiga aikin gwamnati, ka a shiga siyasa. Sai muka ce a fatawa ce suka yi daidai da ƙasarsu saboda wani rikici da suka samu kansu, amma wannan halin da suka samu kansu mu ba mu samu kanmu ba a ciki. 'Yan boko ne jama'a, 'yan boko sosai, amma masu kishin addini suka kafa jam'iyya ta musulunci suka fito takara. Da aka fahimci cewa in aka sanar da zaɓe su za su kafa gwamnati, sai aka ce an wargaza zaɓen. Da aka wargaza zaɓen sai suka ce to ba za su sake shiga zaɓe ba. An fahimta jama'a, suka ce kuma za su ci gaba da yaƙi har sai sun karɓo gwamnati. Kun ji asalin farkon rikicin. Galibin waɗanda aka yi wannan abin suna yara, domin 1992 ne zuwa 1993, ba su san tarihin abin ba, kuma ba su bi malamai sun gaya musu ba. Shikenan da tafiya ta tafiya sai kai suna rubuta littafai cewa duk musulmi to kada ya shiga makaranta a Algeria, kai ya shiga aikin gwamnati, kai ya shiga siyasa, kai ya shiga ɗan sanda, kai ya shiga soja, kai ya shiga komai. Sai suka yi ta rubuta littafai akan haka. Yanzu wannan fatawar kun ji dalilin da yasa suka yi ta. To yanzu mun samu kan ma wannan kasar? To shine, to baka daukan fatawar wani gari ka kai ta wani gari, sakawa kenan. To amma nassin duk da ba sakwace ya aiki da shi a sakwato shine ba katsine zai yi, shine ba zazzagi, shine ba zamfari zai, domin wannan nassi ne ya ce ai sallah azhar raka'a 4. To sallah azhar raka'a 4 ce da zamfara da sakwato da Pakistan da India da ko'ina, saboda nassi ne. Amma yanzu in kuka ji sun yi wata fatawa a wata ƙasa, to ba za ku ɗibo mana ba. Ga littattafai nan jama'a kana ganin su kanta guda, fatoyin su Bin Baz ne da su Usaimin da su Albani da manyan malaman duniya, fatoyin su Nawawi ne da su Kairawani mai risala. Idan muka karanta wata fatawar kawai sai mu ce kaga wannan fatawar ta dace da ƙasar su ne. Misali, in yi muku misali jama'a, yanzu ni a nan Najeriya ko ba na ɗaukar fatawar malaman da ni kaina suka karantar da ni a Saudiya. Ita ce fatawar malaman Saudiya kaf, ita ce mace kada ta tuka mota. To kaga ni yanzu a nan Najeriya ko ba zan yi wannan fatawar ba, sai in ce ita da za ta tuka motar nan a duba bukata ce ta kama ko kuwa kawai sharholiya ce. In sharholiya ce kar ta tuka, amma bukata ce ta kama, larura ce, uzuri ne, to wannan ta tuka mota amma ta kiyaye mutuncinta, ita musulma ce. To amma ka je wurin malaman a Saudiya za su ce fatawa daya ita ce kawai mace ba za ta tuka mota ba. Shikenan. To yanzu kaga fatawa ce, ni abin da na fahimta ta dace da yanayin wurin su ne. To ba za mu ɗauko ta mu dambara ta a nan ba. To a lokacin haka suke, sai mutum ya buɗe littafi sai ce Usaimin ya ce haramun ne a haɗa maza da mata a makaranta, don haka makarantun boko yanzu na Najeriya kaf haka suke, to haramun ne. Ce Usaimin ya faɗi haka, Allah ya saka mai da alheri, amma mu a yanzu a Najeriya ba mu kai wannan step din ba tukuna. Step number 1, yanzu buɗe makarantar. Ba ku ga ɗan hodiyo da yake gogaggen malami ne ƙwararre ba, da ya fara wa'azi mata ne da maza suke zuwa, ga kwankwason namiji ga na mace, kuma sai ci gaba da wa'azin, sai zira musu ido, don yanzu ana lallashin su ne su zo, kar su gudu. Da suka zo da karatu ya karatu, yanzu kowa yana jin daɗin karatu, sai ɗan hudu ya ce to yanzu abin da za a yi wane dawo nan. Ba fa tashi ya musu wa'azi daga yau haram ne na muke zauna kwankwason mace, a'a wane to kai dawo nan, wane dawo nan, wance koma can, wance koma can, wance. To daga yanzu haka za a rinka zama, aka ce awo ya yi shehu shikenan. Da haka aka fara.
da tafiya ta tafiya sai dan hudu ya ce to abin da za mu yi matan nan za mu sa labule tsakaninmu da ku rinka jin karatun ma ba sai kun gan mu ba. Aka ce awo yayi, aka tafi. Da tafiya ta tafiya sai ce to mata rana kaza ga kaza za ku rinka zuwa, maza kuma rana kaza da kaza. Haka ake yi. Haka a makarantar nan da muka fara jama'a, maza da mata muka ɗiba, yara maza a gaba yara mata a baya. Da tafiya ta tafiya sai muka raba musu aji. Da muka raba musu aji ana nan ana tafe, yanzu kuma mun kai wani matakin shine me, yanzu mun kai gashi can har mun fara gina musu nasu campus din. Za a wayi gari yanzu nan gaba ɗaya mace ba za ta shigo ba, can sai a ware mata manya da mata ƙanana gaba ɗayansu su tafi can. Idan tafiya ta tafiya aka karantu, wata ran sai ka ji an ce malaman ma kaf mata za su kasance. Haka ake yin gyara. To amma an kaɗa ko Saudi Arabia sun daɗe da musulunci, sun daɗe suna da makarantu har sun wa Saudiya yawa in baka sani ba. To yanzu kai ka haɗa mu da su? A Saudiya fa kowane aji akwai air condition, kowane aji akwai air condition a Saudiya, kuma ba a ɗauke wuta, kuma kowane yaro ka gani tun daga jakan makaranta har fensir har littattafai har komai kyauta ake bashi. To yanzu kai in ka ɗibo fatawar da ta aiki a can ka kawo mana ita nan ba za mu wahala ba? Sai mu ce to kai ma raba mana littattafai, ba kuɗin makaranta kuma. So matasa dole sai sun gane yaya ake da'awar salafiya, yaya al'amarin fatwa yake, yaya al'amarin inda ka taso yake. Ko kun fahimta jama'a? Akwai abubuwan da yake 'yan uwanmu da ke da'awar salafiya a wasu wurare jama'a ba za su iya yin wannan abun ba, amma mufa wannan abin ya mun samu kanmu. Bari in buga muku wani misali wanda ni ya shafe ni ne jama'a. Malam Sa'idu mai kwano gashi nan kusa yake a Gusau. In ya zo gidana a muciya sai ya ce ala gafata malam, gaskiya ba ni jin daɗin zo in same ka a gidan nan. A ce ka maka kana zaune gidan haya kuma kana zaune tare da wasu, sai in yi dariya sai in ce mishi ba kuma malam insha Allah Allah zai kawo ƙarshen abu. Saboda kaga shi yana Zamfara ne, Zamfara cikakkiyar jiha ce ta musulmi, ga yarima mai shari'ar Allah. Ko kun fahimta jama'a? Ɗaya kenan. Sannan a Zamfara za ka samu kamar shi wani ya kawo gida ya bashi. Ko kun fahimta? Ba zai iya haɗa Albani a nan ba. Albani da aka haife shi a muciya a Sabon Gari, tsakiyar arna da musulmi mabambantan ƙabilu. To duk bai dubi wannan ba, shi sai na auna abin in a Zamfara ne ya za a ce malami ya zauna a gidan haya da wasu kwatsam. To amma a lokacin nan ban da halin da zan iya kama gidan da zan zauna ni kadai, gidan hayan ma kaji matsala. Amma shi kuma gani yake ma in tashi daga nan ba nan samu gida. To kaga wannan na daga cikin abin da yawa ya rudu matasanmu. Idan ya tashi sai ya ɗauka wa kanshi wata fatawa da ya ji wani ya ɗauka, sai ce sai ya aiki da ita, ƙarshe sai je sai ya durƙushe, ba zai kai ko ina ba. Ko kun fahimta jama'a? Misali wani a Kaduna rana tsaka ya ce wai ya taɓa jin labarin akwai wani malamin hadisi, malamin sunna a jami'ar islamiyya a Madina. Shi wannan malamin wai rigar shi kwaya ɗaya ce, saboda haka shi ma yana kokari ne in Allah ya so nan da yan lokaci kaɗan shi ma rigar shi za ta zama kwaya ɗaya ce. Sai ni ce mishi a'a, kaga wannan malamin ban san shi ba kuma ban taɓa jin labari ba sai a bakinka, amma in har akwai, amma ina musun haka, in har akwai to ka ɗauka wani ra'ayi ne ya ɗauka kan shi, amma ba dai talauci ba. Don a Madina ba wanda ke karantarwa a jami'a ba, ko a naziri kake karantarwa ka fi karfin talauci wanda riga za ta gagare kai. A Saudiya ko kyabi kake, ka san kyabi shine ana yawa ana tsintar gwangwanin mirinda ko, to ka fi karfin ka sanya tsohuwar riga. Duk wanda ka gani a Saudiya da tsohuwar riga ya so ya sa ta ne kawai, wannan ka aje shi in ma kazami ne in ma yana da taɓo hankali, in ma dai akwai matsala. Amma dai riga kai akwai kungiyoyin musulunci da in zaka je ka ce ina son sababbin riga za a ɗiba 50 a baka 50. Gobe ma ka dawo ka ce to ina son sababbin wanduna, za su kaya su baka, bayan wata guda ka sake zuwa za su baka. Wani lokacin cewa za a yi shiga sto ka ɗiba.
ka ɗibo su ga ya ce a haba da Allah wannan ka je ka karo da Allah kai sai a ce yaro ɗauko katuwar jakan nan cika mushi ya tafi ya za ka je ka ɗibo guda 3 to yanzu ka gan ka ji an ce wani yana sa riga ɗaya a irin wannan ƙasa sai ka ce a ra'ayin shi ne. To kun ga irin waɗannan abubuwan muna cewa ku rinka lura da ina kuke da suwa kuke. Wannan da'awar da nake a Zariya jama'a in wani yadda nake sakin kwanduwa nake magana ina zuwa garin su sai ce a yi mishi irin wannan wa'azin sai in ce a'a da nan da Zariyan ba ɗaya bane ka bari mai wa'azin daidai da nan sai ce a'a a yi irin wancan. So Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a waɗanda ke waje mun ce za mu ɗan tattauna a nan ciki insha Allah ta'ala, so wanda ke waje zai iya tawowa ya shigo ɗin insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.